Isa. Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. 'Yan sanda a jihar Ekiti a Najeriya su samu nasarar ceto masu ibada da aka sace a wani lokaci da suke gudanar da ibada a yankin, yayin da a Mali kuma ake ci gaba da ba da wuta tsakanin dakarun kasar da gamayyar kungiyoyi masu dawar jihadi da alka'ida da 'yan tawaye na arewacin kasar a wasu birane. A tsakiyar jamhuriyar demokradiyyar congo kuma ana ci gaba da bincike bayan kifewar wani jirgi dauke da fasinjoji a kan hanyarsa tsakanin kasai da sankuru. Ga labaran yadda muka same su, musamman da Najeriya, inda 'yan sanda a jihar Ekiti suka samu nasarar ceto masu ibada da aka sace a lokacin harin da aka kai wata coci da ke Eda Oniyo Ekiti, karamar hukumar Ilemeje ta jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda na yankin Sunday Abutu a wata sanarwa mai dauke da sanya hannunsa ya bayyana nasarar ceto waɗannan mutane. An sace waɗannan ne a daidai lokacin da suke gudanar da ibada su a ranar talata 28 ga watan Afrilu a wani yanki mai suna Eda Oniyo da ke Ekiti. A lokacin harin an kashe faston da ke jagorantar addu'o'i, yayin da aka sace masu ibada 15 mata ne galibinsu da kuma yara. Da dama daga cikin 'yan Najeriya ne yanzu aka ke gudu zuwa kasashe makwabta biyu bayan rikici da ke ƙara ta'azzara a wasu yankuna da kuma rasa na kai baka. Alƙaluma na da rini ta yadda ake ci gaba da samun da dama da ke gudu zuwa makwabciyar ƙasar, wato jamhuriyar Benin. A cewar hukumar abinci ta duniya, 'yan Najeriya sama da 1,000 sun samu taimako a jamhuriyar ta Benin a watan da ya gabata. A halin yanzu bukatu na ci gaba da karuwa. A cikin shekara ɗaya ƙarin mutane 700,000 sun samu kansu a layin waɗanda suka fuskanci matsalar karancin abinci a arewa maso gabacin ƙasar, wanda ya kawo jimillar waɗanda abin ya shafa sama da miliyan 6, kamar yadda wannan hukuma ta tabbatar. A kasar Mali, haɗin gwiwar ƙungiyoyi masu da'awar jihadi da ke da alaƙa da alka'ida da 'yan tawayen arewacin ƙasar, wato abzinawa ke na yankin Azawar, sun kai wasu jerin harare a jiya Asabar a wasu wurare 6 arewa tsakiya da kuma kudancin ƙasar. A wasu bidiyo da ke yawo yanar gizo ana iya ganin mayaka ɗauke da manyan bindigogi na murnar kwace garin Anefis, wanda bai kuma hana gwamnatin Bamako dagewa cewa yankuna na ƙarƙashin ikonta. RFI. A jamhuriyar demokradiyyar Congo a tsakiyar kasar ana ci gaba da bincike bayan da wani jirgin ruwa dauke da fasinjoji ya kife a mahadar kogunan Kasai da Sankuru a yankin Ilebo. Adadin waɗanda suka mutu na wucin gadi, kamar yadda hukumi suka sanar a ranar Juma'a, kai akalla 20, tare da waɗanda suka tsira 80 da kuma sama da mutane 100 da yanzu haka ba a ji ɗuriyarsu ba. Ana ci gaba da bincike da sa ran ko za a samu wasu da rai bayan wannan hadari, inda ake kyautata hakan a cewar wani jami'in Red Cross da ke yankin. Mutane 5 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta afka wa yankuna da dama a kasar Togo a ranakun 28 da 29 ga watan Yuni da shuɗe, kamar yadda hukumomin kasar suka sanar a jiya Asabar. A ƙarshen watan Yuni, kasashe da dama ne daga mashigin Gini suka fuskanci ruwan sama mai ƙarfi, wanda ya haifar da ambaliyar ruwa mai tsanani a Togo da kuma Cote d'Ivoire, Ghana da kuma Najeriya. Zuwa yanzu dai adadin waɗanda suka mutu na wucin gadi ya kai mutum 5, asarar kayayyaki da dama da kuma haifar da cikas a bangaren zirga-zirga na ababen hawa, in ji gwamnati a cikin wata sanarwa da ta fitar a tashar talabijin ɗin ƙasar ta Togo. A Afirka ta Kudu, hukumomin kasar sun yi watsi da duk wani batun biyan diya ga 'yan Najeriya da suka bar kaddarorinsu bayan an kwashe su da kasar. Kasar ta dage cewa kaddarori da aka samu ba bisa ka'ida ba, ko kuma aka samar da su a matsugunan da ba na yau da kullum ba su cancanci a biya wannan diya ba. Kalamai na minista fada shugaban kasar Afirka ta Kudu Kumbunzo Nzabeni, wadda ta sananata wannan matsayi, wanda kuma ta yi watsi da shawarwarin cewa Pretoria za ta iya biyan 'yan Najeriya diya. Shugaban kasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya sanar da shirinsa na samar da jam'iyyar da zai ci gaba da jagorantar kasar a ƙarƙashin ta. Sanarwar tasa na zuwa ne bayan wani taro da ya gudanar da magadan gari sama 300 a fadar shugaban kasar a jiya Asabar. Wannan sanarwar na sake jaddada cewa duk wata alaka ta siyasa tsakaninsa da Usman Sonko ta kawo ƙarshe, duk da irin rawar da ya taka wajen kawo Bassirou Diomaye Faye kan karagar mulkin wannan ƙasa. A Gini
Conakry kusan shekaru biyu bayan bacewar masu fafutuka Fonike Mengi da Mamadu Bilo ba, 'yan uwansa na ci gaba da neman su da kuma bukatar ganin gwamnati ta sa baki a kai. Sun bayyana haka ne biyu bayan wani taro da iyalansu suka shirya a jiya Asabar a birnin Paris kwanaki kaɗan gabanin zagayowar ranar tunawa da wannan aika-aika. Iyalan dai sun Allah wadai da shirin da hukumi suka yi da kuma rashin gudanar da bincike a kai. An fara zana'izar marigayi jagoran juyin halin Iran Ali Khamenei a jiya Asabar a Tehran, inda dubban mutane suka yi tururuwa zuwa wurin zana'izar. A yau Lahadi za a gudanar da addu'o'i a babban masallacin Tehran, inda aka aje gawar tsohon shugaban addinin wannan ƙasa. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi magana ta wayar